anti ita kadai ce mata Alhaji Dalladi, kamar yanda Hamza shi kadai ne dan Alhaji Dalladi. Kin ga yanzu idan Alhaji Dalladi iya tumunin ta kaba kawai za a bata. Hamza shi kadai ne zai tafi da duk dukiyar da Alhaji ya mallaka. Kawai ina son aure shi ne domin na mallaki duk dukiyar da Hamza zai gada. Dan zan iya kashe shi na mallaki komai da yake tare da shi. Idan har tsoho bai ji kunya hawa jaki ba zai ji kunyan wado da shi ba. Ya zama dole ka bani Hamzan aura, idan kuma ka ki wallahi sai na faɗa masa duk abin da kake so. Wannan ya rage naka. Mugun jini. Very good. To akwai ishu na magana ciki da ta yi. Nayi da ita da zubar ta ki ta zuba. Saboda haka nake so da Allah ki amfani da ranaki ta koyaya za a yi ki tabbatar da cewa kin lalata cikin nan, ko ki sa ita dukanta ya zube, ko kuma ki irin makircin ku na mata ki ba ta wani abu alima ki ta a jiki ki ba ta cikin ya zube. Maryam, amma lalle ke muguwa ce, azzalima, macuciya. Yanzu duk yadda da sai ba ta miki ki rasa wadda zaki ci amana ko kuma wadda zaki yi wa haka sai ita? A kanka babu wanda ba zan iya cin amana shi ba. Tunda na ci amana Hajiya yar uwata, to na sai ba komai bace dan na ci amanarta.